Barkanmu da saduwa a cikin shiri na muhawarar mawaƙa kashi na biyu. Masu kallon ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa sannan ku yi comment na zaɓin ku. Wannan shine shirin namu a yau. Zai yi zance ne akan wasu mawaƙa guda biyu, watan kan Umar M Sharif da Hamisu Breaker. Wane ne ya fi ɗaukar wanka? Zafafan hotuna guda biyar. Yanzu za mu fara ne akan hotuna na M Sharif, saboda ku tantance mana da Hamisu Breaker da M Sharif wane ne ya fi. Wannan shine M Sharif, shine hoto na ɗaya na M Sharif. Wata bakuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce kawa, uwa masoyiya mai kiran damuwa, fanin na riki cikin zuciya. Yawwa, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu je hoto na biyu na M Sharif. Wannan shine hoto biyu a takan na Umar M Sharif. Yawwa, yanzu za mu je kan hoto na uku. Yawwa, wannan shine hoto da uku. Ku zaɓa ku darje ra'ayi, riga Hamisu Breaker ko M Sharif. Ba wata bakuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce kawa, uwa masoyiya mai kiran damuwa, fanin na riki cikin zuciya. Yanzu kuma za mu je ga Hamisu Breaker shi ma. Yawwa, wannan shine Hamisu Breaker. Yawwa, ga nan Hamisu Breaker ɗorayi na ɗaya. Wannan shine Hamisu Breaker na biyu. Wannan al'ajabi na so ne da kauna, aiki na kiranki ne. Yawwa, wannan shine na Hamisu Breaker na uku. A zaɓa ka darje. Aiki na kiranki ne da na faɗa. Yawwa, wannan shine na uku na Breaker. Bana agaji na rangaji. Wannan shine na hudu. Na biyar kai na Hamisu Breaker ɗorayi. Mai kallon ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawa sannan kai mana comment. Daga naku Bashir PSK.